Assalamu alaikum rahmatullah. Wannan tsarin sunansa Neicke, sannan kyauta ne. Kyauta ne. Ana sa kuɗi, amma sa kuɗin is not financial advice. Ya rage naka, wannan zaɓin naka ne. Amma zan shiga ciki in nuna muku duk yadda tsare-tsaren yake da samu. Let's go. Bayan an turo maka link zaka taɓa link, idan ka taɓa link zaka sa email ɗinka a layi na farko. Layi na biyu zaka sa password sama da ƙasa iri ɗaya. Password ɗin ya zama akwai alphabet a ciki sannan kuma akwai bracket, ma'ana za ka iya sa hash irin ƙaddara sunanka wane sai ka sa alphabet na sunanka na farko, sai ka sa nambobi sannan sai ka sa hash a ƙarshe, ƙaranci dai ya kai guda 8 ko sama da haka. Password ɗinka ka sa alphabet capital letter a farko, a ƙarshe kuma in ka gama sa password ɗinka ka sa hash ko ka sa star ko ka sa dai wani bracket zai wuce. Gashi nan ni na sa ne, shine ya nuna good. In ka ga bai nuna good din nan ba to baka sa daidai ba, sai ka danna register. Yawwa, masha Allah, zaka iya danna save. Shikenan nan gurin zaka iya danna kawai I know. Wannan shine. Yawwa to masha Allah, bayan ka shigo zaka ga sun baka guda 10. So kullun 24 hours suke bada guda 10. Kuna ganewa ku? Sannan kuma za a kai shi kasuwa ne ranar 1 ga watan ga wannan wata suka ce, ina ganin dai wata na gaba kawai dai a cikin shekarar nan 2025 za su kai shi wannan coins din kasuwa. To mu ba shi ne ya kawo mu ba, kawai samun kuɗin ne ya kawo mu. Kullum za ka zo ka taɓa nan mining. In ka taɓa start mining bayan 24 hours za su ajiye maka guda 10 a nan. Kyauta ne. Sannan is depend, in kana ma rifarin zaka ga kana samu da yawa. Sannan duk guda 10,000 dala ɗaya ne, duk guda 10,000 dala ɗaya ne. Ku biyo ni a hankali in nuna muku yadda tsarin yake. Na farko zaka iya claiming, in kai join nan telegram nasu za su baka guda 555. In kai join Neicke wannan channel ɗinsu ta telegram za su baka 555. Nan kuma in kai join gashi nan blockchain nasu za su baka guda 600 da wani abu, haka dai. So mu je gaba. Kullun nan start mining din zaka ke taba kamar yadda na faɗa muku. Nan bangaren duka kyauta ne jama'a. Nan wani zai ce leaderboard din nan me yake nufi? A nan wa'inna suka kai wasu matakai ne a cikin project din. Kuna gani gashi nan wa'inna suka kai wani mataki ne. Yawwa, akwai rank 1, rank 2, rank 3. Gashi nan mutum 3 sun kai rank wa'innan rank din. Yawwa, bangaren sa kuɗi kuma kun ga yadda tsarin yake. Gashi nan upgrade. Jama'a ku tsaya ku natsa wajen nan. Kuna ji nan wajen gashi nan suka ce idan ka sa dala 3 kullum za ka ke samun guda 15,000. Wannan yes, ina iya ba ku shawarar ku sa wannan na dala 3 ga wanda yake da hali. Dala 3 kawai. Akwai sa kuɗi, akwai damar da za ka iya sa kuɗaɗe da yawa. Gashi nan dala 12 in kuka gani, ga kamar da na ce wannan na dala 3 to ga na dala 12. Withdrawal instant withdraw ne, babu wata matsala. Sannan babu gas fee wajen withdraw. Yawwa, in ka sa dala 12 kullum za su ke baka guda 40,000. Nan kuma in ka sa dala 36 kullum za su baka guda 120,000. Amma wannan duk ban ba da shawara a sa ba. Yawwa, so invest what you can afford to lose. Kuna ji na ko? Za ku iya sa wannan na dala 3 da yau da gobe shi ka cire kuɗinka, ma'ana kwana 2 ka cire kuɗinka, wuni 2. Kuna fahimta ai? Kwana 2 ka cire kuɗinka, kullum za ka samu dala 1.5, kullum dala 1.5. Nawa kai kasa? Dala 3 kasa. Nawa ka gani a nan? Kullum za su baka guda 15,000. Farashinsa farashin guda 15,000 shine dala 1.5. Yawwa, nan kuma total team din nan gashi nan team, na taba team. Kuna gani? Za ka iya kwafi referral naka kai sharing wa mutane don ka ƙara samu. Nan ma shi ma wani ɓangare ne na samu. Akwai level 1, level 2, level 3 duka ana amfana. Wannan shine. Sannan kuma in ka je ɓangaren ɓangaren account ɗinka kenan. Duk abin da kake da shi a nan za ka gansa.
kuna fahimta ai, wannan shine. Sannan kuma dalarka in kai kwambatin a nan za ka ganta, wannan shine a takaice. Sannan kuma kwambatin din gashi nan wajen za ku taba nick din nan gashi nan, misali kun gani, let's a ce na sa guda 15,000, kun ga 15,000, oh na sa daidai kuwa, yauwa kun ga dala 1.5. to in kuka sa dala 3 kullum za ku ke samun dala 1.5, kullum dala 1.5, kuna gani ko, wannan shine. In kuma na kyautan nan ne to sai ya kai guda 10,000 kullum za ku ke cirewa. Yauwa yadda ake recharging gashi nan, sai ka taba recharge, kun gani za ka iya taba recharge haka, ga BEP20 nan sai ka taba ta haka, kuna gani, yauwa ga copy address, wallet address nan sai ka turo USDT BEP20, da ka turo ta sai ka je ka danna wannan upgrade din gashi nan, misali sai ka zo nan, kar ku huce na dala 3, kar ku huce na dala 3. Wannan telegram din na bude shi ne kawai dan na tsiratar da mutane. Sannan kuma za ku iya, wanda bai da kuɗi kawai ya je ya ta yin na kyauta, in kuɗinsa sun kai ya cire, yauwa kuma ka ci gaba da gina tim ɗinka za ka samu, wannan shine. Da ka zo da dala 3 ka ta shigo sai ka zo ka danna buy it now, kana danna buy it now to kullum za ka ke samun dala 1.5. ka sa dala 3 kullum kana samun dala 1.5, kaga samun kuɗi ne, masha Allah, cire kuɗi babu matsala. Wannan kuma sai ka taba ta haka, yauwa ga withdraw nan, kun gani, sai ka taba withdraw. In za ka yi withdraw sai ka sa, bayan ka yi kwambatin nasa na nuna muku, to gashi nan inda BEP20 za ka yi withdraw da shi ma za ku yi jama'a, kar wani ya canza shi.